Assalamu alaikum yan uwa masu soyayya manzon Allah, zaku saurari kasida daga bakin Umu wanda kuka fi da kin indara. Ai sauraro la ida. Masoyina manzon Allah, abin farihi na Abdullah, nagan kama aiki na dace dukannin cuta ta warke. Masoyina manzon Allah, abin farihi na Abdullah, nagan kama aiki na dace dukannin cuta ta warke. Masoyina manzon Allah, ma'aiki kai ne buri na, na ganka habibi na a zuciya kai ne zabi na, abin fahari a cikin raina al'amina ka yarda da baitina. Kullum ne sai na hiya banka da salati sanyin ruhi na, kai nake kauna a zuciya manzon Allah.